Qur'ani ban ga tamkar ka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi ban ga tamkar ka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi Bismillah Allahu sarki ka bani basira zan yoya ba ma'aiki dan Aminatu da Abdullahi gare shi zan yoya ba ma'aiki dubin salati gare shi kanin kaya cancanci yabo ma'aiki har alihi sahabbai na sa su tun da sun samu yaba ma'aiki ga tabi'un tabi'in sun yi hidima akan lamarin ma'aiki banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi da basu da yamma kudu da arewa banga ta makarka ba ma'aiki daga kai an kare halitta annabi katimul anbiya ma'aiki imamuna shugaban mu gaba daya likitan zuciya ma'aiki mai san ka in har da gaske yake yi bai shiga hawiya ma'aiki zuciya har jiki ta tattara duka na sallama wa ma'aiki banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi akan yaban shugaban mu ko za a kashe ni na sallama ma'aiki da rabbana ya fada yana san mai san abin fadima ma'aiki a can cikin zuciya ta sanya shi san ban mai kama ma'aiki wuri na raina wa annabi da a ce yanzu in gan kama ma'aiki ko mai wuya ko da daɗi yabon ka ba zai yi in bar shi ba ma'aiki banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi idan kana so Allahu ya so ka so manzo Habibuna ma'aiki shugaban annabawa annabi ne fadin rabbana ma'aiki da shi aka yi duniya da kiyama in ji Allahu na ma'aiki Allahu ya bashi ceto dan matsayin kawai nashi na ma'aiki sha kira sha yabo annabi ni ba zan barka ba ma'aiki banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi ni ba ni ji ban gani akan kaunar ka al-Mustafa ma'aiki ka taimaka min in ganka Rasulillahi ya mai safa ma'aiki ka bani dama Rasulillahi gaban ka iran kwafa ma'aiki yarje ziyara na zo maka annabi sannu al-Mustafa ma'aiki je ziyara kasar baka Madina in gaida da masoyi banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi annabi ne mafita Rasulallah kai ne makura ma'aiki ya bu umarnin rabbana ya ce masa yayi hijira ma'aiki sanda yayo hijira Madina da Makka akwai tazara ma'aiki Sahara akwai zafi anan suka doshi kogo na hira ma'aiki annabi yayi hidima akan musulunci mai girma ma'aiki banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi banga ta makarka ba Habibullahi al-Mustafa masoyi 081 3570 2665